السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. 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 السلام عليكم ورحمه الله amma kowane ruwa yana da kwaya kowane gida guda wanga ruwan da Allah da malakunsa sun san kwayoyin da ke cikin kowane kwaya Allah ya ce Allah sa su fiya ka wannan ruwa ko da kwayar ta Allah bai da ta da Allah ya sa ta kabur kan wayan da suka gabata da kuma da Allah ya sa ta kabur kan wayan da suka gabata da kuma da Allah ya sa ta kabur kan wayan da suka gabata da kuma da Allah ya sa ta kabur kan wayan da suka gabata da kuma da Allah ya sa ta kabur kan wayan da suka gabata da kuma da Allah ya sa ta kabur kan wayan da suka gabata da kuma da Allah ya sa ta kabur kan wayan da suka gabata da kuma da Allah ya sa ta kabur kan wayan da suka gabata da kuma da Allah ya sa ta kabur kan wayan da suka gabata da kuma da Allah ya sa ta kabur kan wayan da suka gabata da kuma da Allah ya sa ta kabur kan wayan da suka gabata da kuma da Allah ya sa ta kabur kan wayan da suka gabata da kuma da Allah ya